gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana ku yi haƙuri da jinkiri na ji na kwana biyu masoyana ga hasken rana albam na kawo dawo masoyana dawo ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina jinkirin kwana biyu yayi layar zana to bismillah mai iyawa mai bayarwa da hanawa mai rayawa da kashewa Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, yanzu ne da ikon Allah za mu ci gaba da tattauna da Sadi Sidi Sharifai. To masu kallonmu barkamu da dawa dukanmu. Mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To mai girma mai daraja jikan annabi jinin annabi da wasallam. Yawwa to kaga shigo. Masha Allah sun da zuwa. Kun ga tunanin da nake ta yi nake ta lissafi. Dama su nake ci wannan yaron tunda naga a cikin gida ba su da sanyi nace je karbo mana masu sanyi. Mu dan samu a dan shawara abin tukuna. Wannan hidima haka. Daga nan kuma sai mu dora. Ko kuma idan muka fara dan shisha a dan jijjika mu kogoro sai kuma to a fara abin nan dai kin zo da shirin ku. Ni dama gaskiya an nake wura wurin gidan nan sai bacci kan gidan nan. Haka kuma kada ka sa uwar gida ta ci. Ka san gidan nan na masoya ne ana tsinkan fure ba ruwa. Gaskiya ne. Wanne kike da bukata? Wannan ko wannan ko wanda zai ke ci karama ba? Ba da zaba. Sai na wace karama? Ce karama. Ai ke ce mace ai ke ce kike kin yanzu daraja ki ta danna ta mu a yanzu. To shi kenan man da zaɓi kalan ladidi. Wato gidan ce labarin yanzu ki wanta shi ba. Ai za a zo kansa. Za a zo kansa. Wani ko ne ma sai shi ba. To bismillah dai gashi dai ga wannan din ita ma mai kallon ladidi ne ko zai maka? Shi ke. Allah saka da alheri. Amin zuwa da ni. Yawwa to ni kuma bara in sha wannan. Ka gani kuma yanzu zan sha baki zai sha yalo. Eh kuma haka ne. Shi kuma yau zai sha shudi sai da kore ko? Ai combination din zai yi. Sai ba da mama. Yanzu dai zan je ko tambaya ta. Ka je ka sha ruwa da wani. Aha. Na sauraro. To malama. Me tambayar ka ba? A wajen Sharifi. Ko da ko ta. Ana misala. Tambaya ta yanzu za mu fara ɗorawa. Ita ce akan yanayin aiki bisa al'amuran bayan an ci gaba da yin waƙoƙi. Muna so mu san wacce waƙa ce da ka fara yin ta akan gundarin fim. Wanda wannan kamar dama producer ya baka ko director za a ce wanda ya ce kai masa waƙa akan fim ɗin kamar mai suna da ake cewa title. Wace waƙa ce ta farko? To yanzu duk kusan tambayar da kai mani idan na bada amsa ba kowa ne ya santa ba, saboda ai kaga wanda kace wanda na fara yi da title din fim wani fim ne halacci. Akwai wani producer can shekarun baya ina jin wasu za su iya sanin shi, masu kallon kuma in ina da rai shi ma na san yana da rai zai gamu shi ma zai gane da shi ne, kuma sunansa ma zan kama ma kai tsaye tunda dai magana ce wadda ta shafi abin da ya zo a baya kuma ba wani abu ne mara kyau ba, abubuwa ne na harkar sana'a tarihi shi ma kuma sana'a sa ce yauwa ana ce masa Umaruru, producer Umaruru a nan gaban unguwar me yake yan mota a nan babbar darma dai a nan a babbar darma yake
wannan yan kwana yawwa a nan area da yake to shine ne masa wakar kuma a lokacin da ne mai wakan ma Ali Nuhu ne ya hau waka din ne halarci fim to ko masu kallon saura za su dan ji wakan nan ne ko kuma dai dan iya yin ta ita ce waka da na fara yin title akan ta farko yawwa ban title na farko akan fim din to karin wakar shine da nake cewa halicci yana da daɗi ni Sadiq ba zan mance ba bismillah Allah gwanina don kwa kai ne mahalicci na kuma kai ne kayo mini raina bautar ka ba zan daina ba rabbi na hiro ɓaran maku da haka daɗi wai ka ji kullum ya rera waka sai ka ji muryar ta saka kamar sabuwa take dawa kullum muryar sabuwa take komawa kullum idan kai wakan nan kamar ba kai ba ba sabuwa ba ce ita ce din dai a ai wannan shayi da aka tarbe mu da shi dole muryar nan ta yi ta washe wa ai ni kullum sai na zo na shan shayi na ko ni ma zan zama mawaƙiya ku dai gama shan lemon sai a kuma ƙara ga wani ma kuma shayi wannan wani daban ne na musamman ai ku larabawa ne dole ai haka ka san da mata hadihi na balarabe tun zamanin jahilci ake gaya mana islamiyya akwai karban bako shi abun burgewa ne bako ya zo gidan ya zo ba ai kin ga a addini ma addinin musulunci ma ya ce bakonka ai kamar bahaushe ma abin da yake cewa bakonka annabinka to ka gani bakonka abun girmamawa ka ne kenan gaskiya ne to shi isa kuma addinin musulunci ma haka abin yake haka ne kaga yanzu kenan lokacin da aka yi waƙan nan kenan Ali Nuhu ma yana karami to gaskiya wallahi bai fi shekara 27 ba to shikenan yanzu ko da biyar ma Sharifi tambaya ta gaba wani nasarori aka cimma a cikin wannan aiki nasarorin da na cimma ai suna da yawa amma abu na farko da zan fara cewa shine duk wanda ya kusance ni da duk wanda ya zo neman wani abu guri na baya rasawa duk wanda ya kusance ni dan uwana inda ya bukata zai samu kuma haka kawai ma zan dauka in je in tarbawa al'umma tun da Allah ne ya bani kin wannan nasara ce ta farko mai kyau na san abin da na bayar shine na wanda na ci wannan kuma ya zama kamar wani abu ne daban wannan shi ni zan kasayar da shi amma wanda na bayar shi kuma shine zai dawo mini a nan duniya kuma Allah zai bani tukuici na zai bani na nan tukuici ne a can kuma za a bani shi to wannan kenan kuma da nasarori da yawa a cikin wannan harkar na ba da gida ina da gidan kaina na ba da mota ina da motar kaina na yi abubuwa da yawa alhamdulillah mai girma Sadi sai tambaya da zan yi guda daya ba ta da tsayi amma ban sani ba ko amsar ta tana da tsayi akwai wani abu da masu kallon mu da sauraro sukan yawan yi a cikin gari ana cewa Sadi Sidi Sharifai ko da an dade ba a ji shi ba in yi waka daya in dai an sata a fim sai ta danne ta kowa ina kai da kaina ina yawan jin wannan magana dan kusan akwai fim da zan iya ce maka ni na gani kuma na ji wani fim nas komai karfin fim din sai ta danna waƙar komai karfin waƙoƙin fim din cikin fim din okay to na gane abin da kake nufi kuma duk yadda mai mawakan ciki suke tashi suke zamani kaga duba da kai ka dade kana yi wasu ma a ciki kannin ka ne amma suna ganin su suke zamanin amma idan kai wakar ta guda daya sai ta danna ta kowa a kuma a wannan shekara ba a samun sa'a to me Sharifi me sirrin ne ya abin yake ne to wannan wani abu ne daga ubangiji kuma dalilin manzon Allah haka ce manzon Allah ai magana ya dana babu wani karin bayani a wannan amsar da aka yi masa wannan shine gaskiya ne wannan alhamdulillah mu dai mun gamsu yanzu a ƙarshen nan shekara ɗaya zan ce ko biyu nan kwata-kwata an
ji ka shiru masoya sun damu ina Sadi Sidi to mu dai ba mu san dalili ba. To amma dai duka wannan shiri namu muna tabbata masoyan ka suna bibiye da mu kuma suna kallon mu. Muna son mu ji wani sana'a ka canja ko kuwa kana cikin industry dumu kawai dai ka dan koma gefe dai kana wani lissafin irin abin da turawa suke sai mutum ya koma gefe ja daga in ya dawo in ya saki bomb ɗinsa sai tashi da kasa. Ja da baya ga rago. Yawwa to ko kuwa ne kawai ka haƙura da abun ne duk kaga ya kamata a ce mun san wannan. Gaskiya ne to ba haƙura na yi da abun ba. Kawai dai na ɗan ja baya ne na huta na samu hutu. Dan akalla ma da kike magana shekara 1 zuwa 2 na fi haka. Dan yanzu rabon da in waka ina ganin tun daga wakar da nayi nas daga Allah ne da wakar Atiku so da zugin kauna ta Ibro ina ganin tun daga kansu ban kuma yin waka fim ba. Su ne waƙoƙin kana. Su ne na ƙarshe da nayi ban kuma yi ba. Kuma su ma kafin na yi su na kai wajen shekara 6 ban yi ba. Sannan na zo na yi wadannan. Kuma gashi kai a tambayoyin da muka yi maka a baya maganar kalubale kaga kai babu mashi saboda duk wani dan fim in kai magana da shi kai hira da shi haka mu yan jarida zai ce ma na sha wahala wani ya wahalar da ni wata mace za ta je ta rike jakan wannan namiji na yi aiki a studio ka kai dan gata ne da ka zo ma bin ka aiki ana neman ka ana son ka in na fuskanta to abin da muka fuskanta ni kaina kai a lokacin da ka fara san ka masu abin suke a lokacin wanda suke su ne iyayen abin su suke kokarin ma su jawo ka wannan gaskiya kusan ka zama kanka da kanka sai iya kana ɗaukar wani tsari kuma na manya kana cewa wani ubangida na ne amma ubangidanka ne ba fa na ya koyar da kai ba abin da na fuskanta iya dama ba koyar da ni ba kawai dai ka sami ubangidana ne na zauna a karkashin sa ya je na koyar ne har kasuwa ni ina kasuwanci ne mahaifina dan kasuwa ne a gurin mahaifina ya je ya dauko ni a kasuwa ya je ya nemi alfarmar mahaifina kuma ya dauke ni ya bashi amana ta ya taho da ni na zo na zauna a karkashin sa amma idan na yi aiki ina gamawa komawa kasuwa nake daga baya ne ya zamto cewar komawan mata gagar saboda ayyuka suna yin yawa ya kuma neman alfarma a gurin baban nawa ya ce to shikenan idan na tafi duk lokacin makaranta a rinka tafiya makaranta kuma haka abin ya kasance shi wannan ba Allah za mu iya sanin waye ai na faɗa tun daga farko Alhaji Hamisu yin ta ma shine ni na manta kenan to alhamdulillah Alhaji Sadi mun gode sosai masu kallon mu a wannan gaban ina ganin za mu tsaye da shirinmu a nan sai wani makon ku biyo mu amma ina muku albishir kamar yadda ya ce ya kai shekara 3 bai wata sabuwar waka ba insha Allah a cikin kwanan nan a cikin satuttukan nan a cikin wannan shirin za mu zo muku da sabuwar wakar Sadi Sidi Sharifai haka zaki ce sababbin waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai wanda yake bidiyo da audio ba adadi gaskiya haka muke fata mai girma Sadi ka ba mu haɗin kai ka faranta musu yanka insha Allah kamar yadda suka sha kira na a waya ana yi mini da kuma internet zaka ga ta ko ina ana magana da Facebook ne da YouTube da Twitter da Instagram su gashi nan dai ana yawan mun maganar da Allah da Annabi ana so a ji saboda an dade ba a ji ne dan da akwai da suke cewa ma su dalili na wallahi sun ajiye jin waka gaba daya sun daina jin waƙoƙi a su yi haƙuri sai dai waƙoƙi na da suke ji na ce to ku yi haƙuri ku ci gaba da jin na daɗin sannan akwai na ƴaƴana ai da suke yi a gaskiya duk ka ga yadda wanda suke yi ai dai ƴaƴana gaskiya ka gani duk da gani suka fita to ya kamata su ma a dinga jin nasu saboda a ƙara musu ƙarfin gwiwa duk da dai ana jin to amma a ji din kafin ni kuma da dawo ci gaba da yi to alhamdulillah to shikenan yanzu dai amma ba wai fa na ce wai dawo ci gaba da yanzu ba fa na yi suna nan sababbin a aji gani ne ba su fara yi ba ba a fara yin da gani ba wasu kuma ba a watsa su ba amma akwai wanda na yi kwanakin baya aka dan sassa su kamar su a so da zuciya da numfashi kaga duk wayannan sababbi ne na an yi an daddora su to da akwai ire-iren su da akwai irin su na su ai duk wayannan duk sababbi ne ba su san su ba dan ba wanda ya san su ba rufin bane bana hani ne su aka sa su aka kamar ita izza su akan fim din can kai da koko taka ce wannan daban personal ba akan fim din ne ba akai na wannan tawa ce daban personal ne a bata amma abin da ya janyo na yi ta din ina jin ana ta cewa ana yin wani fim izza su lawan Ahmad to dama
mutumi na ne Gaskiya. kusan amini na ne ma to da kuma Nura waye aka ce shine yake directing to shi kuma directing dan uwana ne tare muka tashi da shi so da haka sai naga a'a bari an kalli film din nan sai na je na kalla da na kalli episode 1 kawai sai naga a'a ai film din nan ku kaga abin da yake tafiya kawai sai na gane cewar to ai ni kuma bara in yi wani abu da zan kulle wa kaina kawai ni kallon film din saboda yayi min daɗin gani in ba haka ba zai ajiye ni in dinga kallon sa in daina yin wasu abubuwa kawai sai na kulle shi da wakan ni kuma da nake yi da na yi ta kawai sai na yi ta tunda yi kuma sai ta karbu mutane suke so to shi ne sati ita ma tana ciki to yanzu dai ga masoyanka duniya duka take kallon mu ni dai nayi musu albishir a cikin kwanakin nan waƙoƙinka sababbi waɗanda za su gigita wannan shekara za su fito su biyo wannan channel din nan insha Allah ku suna nan za su je su amma ba ku yi hakuri dan a yanzu masoyana sai kun yi hakuri da ni zan yi magana akan soyayya amma zan faɗi yadda ake yin abubuwan da su dace ba a soyayya irin na yaudara nan amma yan samari da suke zuwa su samu yan kaya wani lokacin sai sun aro wasu abubuwan sannan su je su sassa su tafi wurin budurwa su rinka sheka mata ƙarya ita ma idan an zo ta bangaren ta ita ma da nata laifin to duk zan yi magana akan wannan in kuka biyo ni duk za ku ji da kunnu kuma za ku gani da idanu to shi ke dai za mu yi sallama a nan sai wani mako dan Allah kai mu da rai da lafiya za mu daura daga inda muka tsaya masu kallon mu a duk duniya a duk inda kuke masoyan Sadi Sidi Sharifai za mu yi sallama da ku a nan na gode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ku dakace mu السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والفاتحة gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu masoyana ga hasken rana albam na kawo dawo masoyana dawo ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina Sidi ya dawo ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana to bismillah mai iyawa mai bayarwa da hanawa kashewa